ka ɗauki spirit na ‘yan uwantaka daga sama, let's look at it for example. Misali za mu kawo a gurguje, look at it from international scene. Yanzu idan ka ɗauki faɗa da ake tsakanin Falastinawa da Isra'alawa, wannan ba za ka kira shi yaƙi ba, saboda ka'ida na yaƙi shine fa ya kataluna wa yi kutaluna, koko ka kashe mu ma mu kashe ku. To amma wannan zalunci za ka kira shi. Wannan shine abin da bature ke kira genocide. Wani nau'i ne na al'umma ake son za a ɓatar da su baki ɗaya a bayan ƙasa. Asalin su a ɓatar da shi baki ɗaya a bayan ƙasa. Duniya ta zira ido tana kallon su. Idan za a kawo example tsakanin yakin Isra'ilawa da Falistinawa, idan za mu lura da abin mu ce to bari a dube shi ta ɓangaren ƙabilanci a ce ai Larabawa ne. To ina Arab League take? Me yasa ba za ta zo ta nuna ‘yan uwantaka na cewa Falistinawa Larabawa ne ‘yan uwansu, ‘yan uwantaka na yare ya aiki a wannan wajen ba? Mun gano wannan? Idan kuma za mu dube shi ƙilan a dube shi ta ɓangaren addini ne, a ce majority nasu musulmai ne, to ina OIC take? Organization of Islamic Countries. Ko ba nan duniyar suke ba? Da yasa ‘yan uwantaka ta ɓangaren addini ba zai zo ya aiki a agazawa Falistinawa ba. OIC alal aƙalli tana da membobi ƙasashe wanda suke da not less than 57 a duniyan nan. Manya-manyan ƙasashe masu dukiya da ake ci da su. Ta ɓangaren makamai da ƙarfin tattalin arziki. Amma ba wanda ya isa ya nuna wannan ‘yan uwantaka ya zo ya agazawa Falistinawa. Idan kuma muka ce bari mu a dube shi ta ɓangaren humanity, ko da su ba Larabawa ba ne ba, ko da su ba musulmai ba ne, alabashi su ne mutane ne ‘yan adam ne, koko? To ai United Nations za ta iya zuwa wannan ɓangaren, tunda su ba sa lura da addinin mutum. Amma haka duniya ta zira izo ake kashe ‘yan mata ƙananan yara, ana ƙoƙarin mutanen Gaza a ɓatar da su daga map na duniya. Na kawo mana wannan misali ne don nuna mana cewa ‘yan uwantaka a yau tun daga international level abin ya fara rugujewa.